daɗi ashe dai kai tafiyan da nisa na ce musu kowa zai ji daɗi a bi mu a sannu kunje na gona masari Continental, na gona masari Continental, na gona masari Continental, na gona masari Continental. kowa na yaba ka sannan kowa na kula ka dan mamman ba za su iya da kai ba Wai yayi aiki a birni, har ƙauyen ma ya kula su birnin nan ma ya yi aiki kai ka tsaya maganan da saura babban zaki muje dai buldozan gauna masari Alisoni ma ina nan amma dai na manta suna. Alhaji Salisu Continental rabbi ya kare mai girma Alhaji Salisu Continental rabbi ya kara babana. Alhaji Salisu Continental jama muje mazan fama Farko na sako tabaraka ya Allah sarki makagi. Kayo dare rana ya Allah ka haska kirji. Komai in zan faɗa ko a ko ina a gane zance na. Wasu baitoci na zo zana yi wa ɗan mamman masoyina. Alhaji Salisu Continental rabbi ya kare mai girma Ya rabu da ɗo salati abun sama aiki ɗaha mai girma. Allah ka sako a halin har asabu sun yi mai himma. Shurafa wa irin manyan mu dattijan mu a samun su. Allah ka sako da ni har da ɗan mamman gwarzo masoyina. Alhaji Salisu Continental jama muje mazan fama Alhaji Salisu Continental jamu mu je mazan fama. Zancen ka nake ta ji gusu yan kasuwa har ma da yan noma. Ga matasa har da yara har tsofaffi masu albarma. Da halin bai girma wallahi da a'i ne ake yi ma. Alhaji Salisu Continental rabbi ya kare mai girma Na masari ka ja mu je ko ina ka tsaya ba wanda zai jama. A gurin magana ko dattaku na san ka iya kai ma. Kuma ga sadaka ga san annabi walla kana da alfarma. Bari kai na faɗa ko na yi siddo mun maganar akwai girma. Alhaji Salisu Continental jama muje mazan fama Mai kuɗi ne shi kaman wani sarki kar da kuce ina ƙarya. Kuma ga taimako abun ilimi kowa ya san hakan hanya. Kuma har makabarta ya yi gyara baya so ana baya. Allahu ya taimaka Continental jamu mu je mazan fama. Alhaji Salisu Continental rabbi ya kare mai girma komai zai yi daɗi ashe dai kai tafiyan da nisa na ce musu kowa zai ji daɗi a bi mu a sannu kunje Ashe kowa na yaba ka sannan kowa na kula ka dan mamman ba za su iya da kai ba wai yayi aiki a birni, har ƙauyen ma ya kula su birnin nan ma ya yi aiki kai ka tsaya maganan da saura babban zaki muje dai buldozan gauna masari aiki na farko Continental Foundation nan ya bude kowa ya ji daɗi ana murna kowa da kowa wai a cikin nan me ake yi? makaranta ce ta koyon kwamfuta har da sarrafa ta idan kai ya za a baka kaima Wai da kuɗi koko a kyauta? a kyauta ake yi idan ka san kana da baiwa ka zo ka gwada za a baka kaima She. babban zaki muje dai buldozan gauna masari A nan ya tsaya koko da saura? kai aliso aikin da saura gyaran titi ya yi sosai idan kwalita aka shimfiɗa mai sannan ya kawo blood boss asibitoci sun yi murna kowa ma ya jinjina mai Haba. na gona masari rabbu ya sa ka kara girma Amin. na gona masari ya allahu ya tallafa ma na gona masari ka taka daidai mai gidana Wai a nan ya tsaya a koko? dogon kwalbati ya yi sabo garin su kaɗan dani sun ga girma Haba. babban zaki mu daidai buldozan gauna masari makaranta ya yi sabo sakandare ba ma da
da karya kaɗan da su ma sun gagata. Sannan sola na haske hannun ruwa ya ba su nan ma. Wajen tsaro ku faɗi station ainan ma na ga yayi sabo kaɗan da lallai sun ga girma. Police station lallai shi ma an yi sabo. Sannan akwai ayyuka su ma an yau da dama. Alhaji mai gidana ya Allahu ya ƙara girma. Taimako hali na girma kowa ma ya sallama mai. Alhaji Salisu mai gidana hai. Alhaji Salisu mai gidana dan zaki muje dai buldozan gwamna Masari. Sauti daga arewablog.com.